Shugaban tsagin jam'iyyar NNPP na ƙasa Akpo Mejo ya jaddada cewa sun kori Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ɓangarensa a tafiyarsa a Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan ɓangaren Kwankwaso ya ce taron da Akpo ya jagoranta a Lagos ba bisa ƙa'ida ba ne, yana mai cewa Dr. Ajuji Ahmed ne shugaban NNPP. Sai dai Akpo Mejo ya ce an gudanar da taron ne bisa hukuncin kotu, kuma an tabbatar da korar Kwankwaso da mayar da tsohon tambarin jam'iyyar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa Akpo Mejo ya jaddada korar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ɓangarensa daga jam'iyyar. Akpo Mejo ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Abuja, inda ya ce taron da aka gudanar a Lagos a ranar Talata ya halatta bisa hukuncin kotu. Jaridar Punch ta wallafa cewa ɓangaren Kwankwaso ya musanta hakan, yana mai cewa taron bai yi daidai da doka ba, kuma Dr. Ajuji Ahmed ne kaɗai shugaban jam'iyyar. Taron Lagos da sabbin ɓangarorin NNPP. A ranar Talata ne jam'iyyar NNPP ta gudanar da taronta na ƙasa a jihar Lagos, inda aka zaɓi Akpo Mejo a matsayin sabon shugaban jam'iyyar. Sai dai ɓangaren Kwankwaso ya bayyana cewa taron ba shi da inganci, yana mai cewa har yanzu Dr. Ajuji Ahmed ne sahihin shugaban jam'iyyar. Mai magana da yawun ɓangaren Ladifu Johnson ya bayyana cewa ɓangaren Mejo ƙungiyar 'yan tawaye ne, kuma ba su da wata madafa ta doka a jam'iyyar. Amma a nasa ɓangaren Akpo Mejo ya ce taron ya kasance bisa ƙa'ida, yana mai cewa kotu ta ba su damar gudanar da shi. Shawarwarin kotu da matakin jam'iyyar NNPP. Akpo Mejo ya bayyana cewa hukuncin babbar kotun Abia da aka yanke a ranar 1 ga watan Nuwamban 2024 ya umarci hukumar INEC da ta mika jam'iyyar ga kwamitin amintattu. A cewar Akpo, kwamitin amintattun yana ƙarƙashin jagorancin Dr. Boniface Okechukwu Aniyibonom. Ya ce kotun ta umarci kwamitin amintattu da su dawo da dukkan tsare-tsaren jam'iyyar kamar yadda kundin tsarin mulkinta na shekarar 2022 ya tanada. Bisa ga hakan, Akpo Mejo ya ce jam'iyyar ta bi tsarin doka, inda aka fara gudanar da zaɓe daga matakin mazaɓu a ranar 13 ga watan Janairun 2024. Korar Kwankwaso da sauya tambarin jam'iyyar NNPP. Daga cikin muhimman abubuwan da aka cimma a taron, Akpo Mejo ya ce an tabbatar da korar Kwankwaso, Buba Galadima da dukkan ɓangaren Kwankwasiya daga jam'iyyar. Ya ce an kuma yi bitar kundin jam'iyyar tare da yanke hukuncin mayar da tsohon tambarin jam'iyyar NNPP wanda ke ɗauke da kwando 'ya'yan itatuwa a cikin taswirar Najeriya. A cewarsa, kwamitin amintattu ya kammala dukkan ayyukan da kotu ta ɗora musu a ranar 4 ga watan Fabrairun 2025, kuma an miƙa sakamakon taron ga hukumar INEC. A ƙarshe, Akpo Mejo ya shawarci sauran magoya bayan Kwankwasiya da su fice daga jam'iyyar cikin lumana kamar yadda shugabanninsu suka yi.